الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وتلك الأيام نداولها بين الناس. يوم ga watan Ramadan hijirar annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana 1443. Allah ya sake juyo da mu wannan wata mai albarka. Muna roƙon Allah da ya ba mu ƙarfin gwiwa da kuzari wajen kaɗaita shi da bauta da neman kusanci a wajensa. Allah ya datar da mu da ayyukan alkhairi. Allah ya azurta mu da karɓan ayyukanmu. Allah ya gafarta mana laifuffukanmu. Allah ya gafarta mana laifuffukanmu. Allah ya sa muna daga cikin waɗanda za su zama ‘yantattu a cikin wannan wata daga wuta. Waɗanda suka rigaye mu Allah ya gafarta musu. Allah ya ji kansu da rahama. Allah ya sa ‘yan aljanna ne. Babban limamin wannan masallaci namu marigayi Alhaji Ahmadu Allah ya gafarta mishi. Allah ya sa kwanciyansa ya zama hutu ne gare shi. Allah ya yi wa zurriyarsa albarka. Mu da muke raye Allah ya kyautata ƙarshen. Yau insha Allahu za mu fara gabatar da darasi na tafsirin Alƙur'ani a cikin wannan masallaci mai albarka na S19. Wannan shekaran mun zaɓi mu ɗauko tafsirin Alƙur'ani daga suratul Isra. Suratul Isra sura ce makiyya. Yana daga cikin manyan darussa da suratul Isra'i take karantaswa shine tabbatar da manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi Muhammadu manzon Allah ne. Suratul Isra'i ta yi gamsasshen bayani game da Alƙur'ani cewa saukakken littafi ne daga Allah. Allah ya saukar da Alƙur'ani domin a shiryas da bayi zuwa ga hanyoyin alkhairi duniyarsu da lahirarsu. Suratul Isra'i ta yi bayani game da banu Isra'ila da kuma abubuwan da ya faru da banu Isra'ila na afkawa cikin saƙon Allah da suka yi da kuma abin da ya biyo bayan wannan saƙon Allah. Tsari ne na Allah wadda baya canzawa. Babu yadda za a yi wata al'umma ko wani mutum ya shiga cikin saƙon Allah dumu-dumu kuma ya zauna lafiya. Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. A taɓa samun saƙon Allah da zaman lafiya ba
har sai dai kuma idan al'ummar ba mai rabo bace, to nan kuma sai a mata istidraji. Suratul Isra'i ta ja hankalin bayi game da natsuwa da tsayuwa wajen kadaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta. Suratul Isra'i ta tunasar da bayi ni'imomi da Allah subhanahu wa ta'ala ya ni'imtar da su akan bayinsa. Abin da ke wajibi akan bayi shine godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, komawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, kadaita Allah da bauta shi kadai ba abokin tarayya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka cikin waɗannan darussa da za mu gabatar. Allah ya karɓa mana, Allah ya datar da mu daidai kuma ya ba mu ikon aiki da shi. To sai Allah ya ce, Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. wannan aya ta farko a farkon suratul Isra ta yi bayani game da Isra'i da Allah ya yi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Baitul Maqdis. Sannan aka yi mi'iraji da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Baitul Maqdis zuwa sama ta 7, inda anan Allah ya bashi waɗannan salloli da muke yi guda 5 a cikin kowane dare da wuni. Ya tabbata a cikin hadisin Bukhari, annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yace furija an saqfi baiti wa ana bi Makkah. Annabi ya ce wata rana ina kwance a Makka, a wata riwaya a gidan Ummu Hani, yar uwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ga Abu Talib, a wata riwaya a cikin Al-Hijr. Annabi ya ce fafurija an saqfi baiti, sai aka yayi saman ɗakina. Annabi ya ce ina kwance ina bacci, sai na ga an yaye ɗakin da nake kwance a cikinsa. Fannazala Jibrilu, annabi ya ce sai na ga mala'ika Jibril ya sauko cikin ɗakin. Mala'ika Jibril na sauka sai ya ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ya tafi da shi Masjidul Haram. Fafaraja an sadari, sai ya buɗe ƙirjina. Sun magasalahu bima'i zamzam, sai ya wanke kirjin da ruwan zamzam. Ya ce ya zo da wani akwashi a hannunsa wadda yake cike da imani da hikima. Ya ce bayan ya tsaga kirjin nawa, sai ya ɗura wannan imani da hikima, sai ya mayar ya ɗinke, sai ya gyara, alaihi salatu wassalam. Ya ce sai aka zo min da buraq. Annabi ya ce wata dabba ce fara wacce bata kai alfadari girma ba, amma ta ɗara jaki kaɗan. Annabi ya ce wannan dabba burak tana sanya kafanta ne a iya inda ganinta ya ji. Duk inda za ta iya hanga, to za ta sa kafanta a iya ganinta. In ta sa kafan, to kafa na gaba in ta daga, shi ma za ta sa shi ne a iya inda ganinta ya tuki. Annabi ya ce sai aka dora ne akan wannan burak. Annabi ya ce sai aka nufi Baitul Maqdis da ni. Bayan mun isa Baitul Maqdis a cikin wannan dare, annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce sai na je na daure wannan burak a inda annabawa suke daure ababen hawansu, domin Baitul Maqdis kamar wata cibiya ce ta annabawa. Akwai turke da duk wani annabi da ya zo wajen da abin hawa, to a wannan turken yake daure abin hawansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni ma sai na je na daure na wata guwar a wannan kututturen, a wannan madaurin da annabawa suke daure nasu.
annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai na wuce na shiga masallacin baitul maqdis na yi nafila raka'a 2. annabi ya ce ina gama nafilan na fito sai na ga mala'ika jibril ɗauke da waɗansu kofuna guda 2, ɗayan giya ne a ciki ɗayan madara ne a ciki, amma a lokacin ba a ma haramta shan giyan ba. annabi sai ya ce ma annabi ka zaɓi guda ɗaya. annabi ya ce na duba na kalli giya na kalli madara. annabi ya ce sai na ɗauki madara. sai mala'ika jibril ya ce asabtal fitra. da giya ya ɗauka da wata ba wannan labarin yanzu ake yi ba. ya ce ka dace da fitira, al'ummar ka ta dace da fitira. a wata riwaya a wannan karon Allah ya tara mishi annabawansa ya musulmanci kafin aka haura da shi mi'iraji zuwa karɓo sallah. annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce muna tafiya sai muka isa sama ta ɗaya. mala'ika jibril ya ƙwanƙwasa ta, aka tambaya wane ne? ya ce jibrilu ne. kai da wane ne? ya ce da ni da muhammadu ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. an aika ya zo ne? ya ce an aika ya zo ne. ya ce sai aka buɗe, ana buɗewa ya ce sai na ga annabi adam alaihi salatu wassalam. ya ce annabi adam ya mun addu'ar alkhairi, ya ce ɗaɗan albarka, Allah ya maka albarka. ya ce annabi adam ya sami albarka, ya mun fatan alkhairi. ya ce sai muka wuce annabi adam sai muka doshi sama ta 2. muna isa sama ta 2, annabi mala'ika jibril ya kwankwasa sama ta 2, aka mishi irin tambayar da aka mishi a sama ta 1, ya amsa, aka bude. ya ce ana budewa sai ga annabi yahaya da annabi isa alaihi salatu wassalam, domin dama su annabi isa da annabi yahaya 'ya'yan innoni ne, da mamar annabi isa da mamar annabi yahaya ya ce da kanwa. ya ce suka min addu'a, suka min fatan alkhairi, suka samun albarka. annabi ya ce sai muka wuce su, sai muka haura sama ta 3, aka yi mana tambayoyi irin wadda aka yi a samomin da muka wuce a baya, aka buɗe. ya ce sai ga annabi yusuf alaihi salatu wassalam. annabi ya ce amma an yi kyau ka. kasan shi mata ma da suka ganshi suka ce ma haza basharar. وقطعن أيديهن وقلن حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم. lokacin da suka ga annabi yusuf alaihi salatu wasalam suka ce wannan ba dan adam bane, kyau haka. suka ce wannan sai dai mala'ika, mala'ikan ma mai daraja a cikin mala'iku. ya ce annabi yusuf alaihi salatu wassalam ya sa mini albarka, muka yi bankwana, muka wuce, muka je sama ta 4. mala'ika jibril ya kwankwasa, aka bude. ya ce sai ga annabi idris alaihi salatu wassalam. dama Allah ya ce wa rafa'anahu makanan aliyya. ya ce annabi idris alaihi salatu wassalam ya sa mini albarka, muka yi bankwana, muka wuce, muka je sama ta 5, aka bude. ya ce sai ga annabi harun alaihi salatu wassalam ya sa mini albarka, ya mini fatan alkhairi, muka wuce, muka je sama ta 6, sai ga annabi musa. wa kallama allahu musa taklima. shi annabi musa aya ne a harkar gwagwarmaya. suka ce idan ka bibiyi tarihin annabi musa da labarinsa, domin yana daga cikin annabawan da kissansu ya fi zuwa a ƙur'ani. idan da za ka karanta tarihin annabi musa a natse, ka ga yadda rayuwarsa ta gudana, da yadda ya yi fada don tabbatar da gaskiya, da yadda ya yi fada da masu yakan gaskiya, da yadda ya samu tabbatuwa. suka ce ko baka da mai fada za ka zauna lafiya a rayuwa.
shi yasa ko annabi sallallahu alaihi wasallam aka cutar sai ya ce rahimallahu Musa, sai ya ce Allah ya ji kan annabi Musa. Faqad udhiya bi akthara min hadha fa sabara, yace an cutar da shi sama da irin wannan cutar wanda aka minin, yace kuma yayi hakuri kuma ya ci nasara. Annabi Musa alaihi salatu wassalam, annabi ya ce shi ma ya sa mini albarka, ya mini fatan alkhairi, muka wuce muka je muka kwankwasa sama ta 7 aka bude, ya ce muna hawa sai ga annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, ya ce yana jingina a jikin baitul ma'amur. Ya ce wannan masallaci na baitul ma'amur yana can sama ta 7. Wannan masallaci annabi ya ce duk rana mala'iku 70,000 suke sallah a cikin masallacin. Idan sun fita sun tafi kenan har ranar alkiyama ba za su dawo ba. Gobe ma waɗansu 70,000 ne da su shiga su yi sallah. In sun fita sun tafi kenan har ranar alkiyama. Jibi ma tun da Allah ya shimfiɗa sama haka ake yi har tashin alkiyama. Yanzu don Allah kai don baka yi sallah ba akwai wata matsala? Wallahi ba matsala. Ai an rama daga ran da mutane suka gane kowa na yi wa kansa ne, wallahi kowa ya huta. Idan aka kira sallah ka tashi ka tafi sallah kana daddanna wayanka, wallahi da ka yi kuka kai nadama akan haka, don wa kanka kake yi wa kanka kake yi wa kanka kake yi wa. Duk abin da muke yi wallahi ba abin da wai Allah yake da riba ko faduwa a ciki. Duka abin da muke yi muna yi kanmu ne. In kaga mutum na kyautatawa, yana mutuntawa, ya tsaya akan imani, ya tsaya akan sunna, ya guji bid'a, ya tsaya akan ayyukan alkhairi, makansa yake yi wa. Wanda ya munana makansa yake yi wa. Allah wadatacce ne. Ya ce annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya min addu'a, ya min fatan alkhairi, ya sa mini albarka. Ya ce muka wuce da mala'ika Jibril sai da muka isa sidratul muntaha. Ita sidratul muntaha nan ne iya wajen da ake taka ma kowa birki. Ilaihi yas'adul kalimut tayyib wal amalu salih yarfa. Ko ayyuka aka dauka da su, duk abin da za a haura da shi sama in ya je gun agun yake tsayawa a karba. Allah in zai saukar da wahayi daga gun ake karba a zo da shi kasa, amma ba a wuce wannan waje. Annabi ya bada labarin sidratul muntaha, yadda bishiyar take idan ta kada yace sai ta canza kala. Annabi ya ce banda Allah ba wadda ya isa ya siffanta maka kyan wannan bishiya. Aka ba ma annabi sallallahu alaihi wa sallam waɗannan salloli da muke yi guda 5 a wuni, amma lokacin da Allah ya bashi salloli 50 aka farlanta mana a cikin kowane dare da wuni. Kenan da yanzu kaga kusan duk minti 12 ko 15 akwai sallah. Bayan annabi sallallahu alaihi wa sallam ya karɓo waɗannan salloli, ya sauko tare da mala'ika Jibril, sai annabi Musa ya tsare shi, ya ce mishi me aka farlanta ma al'ummarka? Ya ce sallah. Guda nawa? Ya ce 50. Ya ce in baka shawara? Ya ce ya ce ka je ka roƙi Allah alfarma ya rage sallolin nan. Ya ce ina da working experience akan banu Isra'ila. Ya ce mun buga da banu Isra'il. Ya ce ka je a rage. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya koma aka rage ya dawo. Annabi Musa ya ce ka koma a rage, ya koma aka rage ya dawo. Annabi Musa ya ce ka roƙi Allah ya rage maka, ya koma har aka dawo waɗannan guda 5. Ya ce an yi baka koma a ɗan rage bai? Ce wallahi ina kunyar Allah alaihi salatu wassalam. Allah ya ce mishi ku je ku yi 5 ɗin, zan dinga bayar da ladan 50 ɗin. Duk sallar azahar idan kai azahar ka sallame, ladan azahar guda 10 da abaka. Idan kai la'asar ka sallame,
ladan la'asar guda 10 da a baka dukkan waɗannan salloli adadinsu an rage, amma Allah bai rage ladan guda 50 din ba. Ai kaga wanda bai sallah yayi asara. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suka dawo da mala'ika Jibril zuwa Baitul Maqdis. Daga nan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam aka dawo da shi Makka, ya zo ya ƙarasa wayan gari a garin Makka. Bayan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya dawo gida, to kuma sai ya fara tunanin yadda za a yi kare jini biri jini da mutanen Makka. Wannan labari ya ba su yadda asalin labarin da sun gaskata ma gaskiya ne, ba su yadda ba, bare abinda zai ɗauki hankali irin wannan. Annabi yana zaune ya koma gefe da safe yana tunanin ta ina zai bullo ma isar da wannan sako cewa an farlanta ma al'ummar waɗannan salloli 5, kuma ga hanyar da aka farlanta Isra'i da mi'iraji yayi ya je ya karɓo su, yadda zai isar da sakon a yadda da sakon. Annabi ya ce ni tun kan na isar da sakon na yanke ba da su yadda ba, wadda ba su gaskata saƙon da aka bashi a ƙasa ba sa yadda da wadda aka bashi a sama. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana zaune, sai ga wannan maƙiyin Allahn Abu Jahalin ya zo wucewa, sai ya ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a zaune, sai ya zo ya same shi, ya ce mishi Muhammadu akwai wani labari ne? Annabi ya ce mishi akwai. Ya ce mishi me ya faru? Ya ce mishi jiya da daddare an yi Isra'i da ni tafiya cikin dare zuwa Baitul Maqdis. Daga Baitul Maqdis na haura sama ta 1, ta 2, ta 3 har ta 7 har Sidratul Muntaha, har sai da Annabi ya ji kes na alƙalami. Ya ce an farlanta mana salloli guda 5. Da Abu Jahalin ya ji, sai ya ce ma Annabi, yanzu wannan labarin in na tara mutane da ka iya gaya musu? Wai a hakan shi ya yi dabara ne, karya Musa jama'a su zo Annabi ya canza baki. Saboda haka sai ya tabbatar abu na farko bai Musa ba, sai ya ce amma yanzu in na tara mutane za ka iya faɗa musu wannan magana? Annabi ya ce ƙwarai da gaske. Sai ya juya ya tafi majalisa daba ya yi gangamin Qurayshawa, ya ce su zo akwai labari. Aka zo aka taru wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ma Annabi ka gaya musu abin da ka gaya mini. Annabi ya ce na gaya mishi ne jiya da daddare Ubangiji ya turo mala'ika Jibril ya ɗauke ni mun tafi Masjidul Aqsa, daga nan Masjidul Haram aka wuce da ni sama, ya ba da labarin duk abin da ya faru. Ya ce kuma a daren na dawo Makka aka wayi gari da ni. Yana faɗin wannan daga masu buga hannu, daga masu riƙe kai, daga masu dariya. Shi yasa idan harka ta karantaswa ce, ta da'awa ce, ɗaya daga cikin abinda za ka ma kanka sutura don ka huta, ka cire maganan gamsar da mutane. In baka ajiye wannan ba, wallahi karatu ba zai yiwu. Wai ka ce kowa sai ya yaba, kowa sai ya yarda, kowa sai ya gamsu. Ɗaya daga cikin aikin mai da'awa, mai karantaswa, in yana so ya zauna lafiya, ya ajiye maganan wai zai gamsar da mutane. Ya ajiye maganan gamsar da mutane, ka nufi Allah kawai. Abin tuntuni Allah a Qur'ani har sai da yace a tawasau bihi, wai wasiya
بل هم قوم wai ƙaryata annabawa ƙaryata manzanni ya kansu jifansu da miyagun maganganu. Allah ya ce wai kafirai wasiya suke ma junansu ne kamar wannan al'ummar in da su mutu sai su ma na baya wasiya kuma ku rike abu kaza. Jama'a mun fahimta? To shi kuma annabi dama tunanin da yake yi ta wace hanya zai isar da sakon. To in sai aka je aka taro su aka kawo su, shi ba an bashi target ba. Annabi sai ya gaya musu, ya ce musu ga abin da ya faru cikin Isra'i da Mi'raji, ga abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya farlanta mana. Suka dinga buga hannu, waɗansu suna mamaki, waɗansu suna ƙaryatawa, waɗansu suna riƙe kansu, waɗansu suna faɗan abin da suke faɗa. Har akwai waɗanda suka yi imani a farko, waɗansu ma suka ce sun ridda sun fasa. To 'yan gulma sai aka tashi aka yi gidan Sayyidina Abubakar, suka je suka samu Sayyidina Abubakar, suka ce mishi to yau fa ga abinda mutumin ku ya zo da shi. Ya ce musu wa? Suka ce annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Me ya faru? Ga labarin da ya bayar ya faru da shi a jiya da daddare, kuma a jiya da daddaren ya dawo Makka. Sayyidina Abubakar ya ce in dai ya faɗa wallahi da gaske. Daga lokacin aka fara ce mai siddiq. Sukan ce mishi wai kai Abubakar duk abin da annabi ya zo da shi wai kai sai ka gaskata. To kai ka dinga tsayawa sai ka je kai ma ka ji da kunnanka ka ji dalilai mana. Ya ce in bi Allah sai na ji dalili in bi Allah. Ya ce ai tunda annabi ne ya faɗa, ko ya gaya mun dalili ko bai gaya mun dalili ba, ya ce Allah ne ya aiko shi. والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون. والذي جاء بالصدق النبي صلى الله عليه وسلم وصدق به سيدنا أبو بكر. saboda ka sayyidina Abubakar shi bai iso ma ya ji labarin daga bakin annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba, yace in dai ya faɗa na gaskata. To ana cikin wannan turka-turka sai waɗansu daga cikinsu sai suka ce a'a to me abin ɗaga hankali a ciki? Ai inda ya ce ya je da wane da wane da wane irin suwa ne manyan 'yan kasuwa ne suna kai kawo a wannan ƙasar. Tunda mu mun san bai taɓa zuwa ko ina ba, a kira su zo su mai interview. Ba ya ce ya je ba? Shi kenan a zo a gwada shi. Aka kira su suka zo suka sa annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam a gaba, suka ce ka je baitul maqdis? Ya ce ya je baitul maqdis. Wace hanya ka bi da za ku je baitul maqdis? Ya ce hanya kaza. Suka ce to za mu mai ka tambayoyi. Ya ce bismillah. Suka ce idan aka tashi daga waje kaza zuwa waje kaza menene a daidai waje kaza? Annabi sai ce musu abu kaza ne a waje kaza. Daga hanya kaza zuwa waje kaza menene a waje kaza? Annabi sai ce musu abu kaza ne a waje kaza. Har aka isa masjidul aqsa, suka ce kwatanta mana masjidul aqsa. Yace fiskar sa na waje kaza, gefen sa na waje kaza, to ta bayan sa waje kaza yaya yake? Annabi yace fa dhahabtu an atu, ina ta musu misali, ina kwatanta musu. Fama ziltu an atu hatta tabasa alayya ba'dun na'ati. Yace har waɗansu abubuwa suka fara rikice mini, domin tafiyan dare ne, ba komai ne na ganshi karara irin yadda suke mun tambayoyin keke da keke ba. Yace to har na fara samun damuwa wajen bayanin abinda suke tambaya keke da keke. Annabi yace faji bil masjidi, Allah sai ce a ɗauko masallacin a kawo mun gaba alaihi salatu wassalam. Annabi Suleiman ba an ɗauko mishi gadon Bilkis ba? Faji'a bil masjidi, annabi ya ce Allah sai ya sa aka ɗauko mun masallacin hatta wudi'a
hatta wudi'a duna dari akil, sai da aka kawo mun shi dabda kamar in ce daga shagona wancan aka ajiye shi. Ya ce sai da aka zo da masallacin aka ajiye mun dab da gidan akil wa ana anzo. Ya ce ina kallo suna mun tambaya fana'attuhu, annabi ya ce na ba su kwatancensa keke da keke wa ana anzuru ilaihi, ina kallon masallacin. Bayan an gama interview fakal alqawm, masu interview sai suka ce amman na'atu fa wallahi laqad asab. Suka ce tambayoyin da muka mishi kam, suka ce wallahi duka ya ci, amma ba da mu yadda ba. كلمة ربك لا يؤمنون ولو جاءتهم كل آية حتى يروا العذاب الأليم. إن الذين حقت عليهم كلمة ربك، الله يقول وأن كلمة عذاب كلمة أبنجين كتتبت أكنسو لا يؤمنون، الله يقول بداسوا إيماني با ولو جاءتهم كل آية كودا كما قوة آية ذات زومسو حتى يروا العذاب الأليم. Allah ce har sai sun ga azaba mai tsanani. Amma na'atu suka ce wallahi duk kwatancen da ya mana tambayan da muka mishi fa wallahi laqad asab, suka ce wallahi duka daidai ne. Jarrabawa ne aka ma mutum, ya ci jarrabawan ya samu pass mark, amma aka ce bara a yi promotion ɗinsa ba. Babu promotion, kawai bara su bi ba da su bi. Jama'a mun fahimta? Wannan shine a takaicen takaitawa game da abin da ya shafi kissar Isra'i da Mi'raji. To sai Allah ya ce a rama. Wa ataina Musa, sake fasa karanta bana ayo. Subhanalladhi asra bi 'abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. الله مدوكاكين سركي يتي سبحان الذي أسرى بعبده ليلا، سركي يا تبتغى الله ودى يي تفيا دري دباونسا النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Minal masjidil harami, tafiyar an faro ta ne daga masallaci mai alfarma, masallacin Ka'aba, ilal masjidil aqsa, zuwa ga masallacin Qudus. Wannan masallacin Qudus din shine masallaci na biyu da Allah ya ajiye a bayan kasa. An tambayi annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ayyu masjidin wudi'a fil ardi awwal. Aka ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, wani masallaci ne Allah ya ajiye a bayan ƙasa na farko domin a kaɗaita shi da bauta. Fakada alaihi salatu wasalam almasjidul haram, annabi ya ce masallaci mai alfarma ɗakin Ka'aba. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata inna awwala baitin wudi'a lin-nasi, daki na farko da aka ajiye a bayan ƙasa don kadaita Allah da bauta, lalladhi bi Bakkata, shine wanda yake Makkan nan, ba masjidul haram ba. Kila sai aka ce ma annabi thumma ai, to sai wani masallaci bayan masjidul haram? Qala alaihi salatu wassalam masjidul aqsa, al-masjidul aqsa, yace sai masallacin Qudus. Kila aka ce mishi kam kana bainahuma, shekara nawa ne tsakanin su? Fakada alaihi salatu wassalam 40 sana, yace shekara 40. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yace la tushaddu rihal illa ila thalathati masajid. Ba a naɗa kaya, ba a shirya tafiya ta musamman zuwa ziyaran wani waje da sunan ibada. Annabi ya ce sai dai in masallatan nan guda uku.
la tashaddu rihal illa ila 3 masajid. Ba a ɗaura siddi mutum takanas ya ce ba fa zai je ziyaran wani ba, zai je ziyaran waje ne. Jama'a mun fahimta? Annabi ya ce sai wurare 3: masjidul haram, annabi ya ce masallacin ka'aba makka, wa masjidi hadha, annabi ya ce da masallaci na wannan na madina, wa masjidil aqsa da baitul maqdis. Nan ya halatta ka kintsa faggonka ka shirya ka tafi ziyara a waɗannan masallatai, kuma ibada ne kuma akwai lada. Jama'a mun fahimta? Amma in ba su ba duk inda ka je hede ka je bude ido. Jama'a mun fahimta? Sai dai idan ka je tadabburi, shi kuma akwai siru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatul ladina min qablikum. An tambayi annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam game da sallah a waɗannan masallatai. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yace salatun fi masjidi hadha afdal min alfi salatin fi ma siwa. Sallah a masallaci na wannan na Madina, annabi yace ya fi sallah 1000 a wani masallacin da ba nawa ba, illa masjidil haram, sai dai in a masallaci mai alfarma kai sallah. Wassalatu fil masjidil haram, annabi ya ce sallah a masallaci mai alfarma, masallacin ɗakin ka'aba, afdal min mi'ati alfi salatin. Haka ne ko? Ya fi sallah 100,000 fi ma siwahu a duk masallacin da ba shi ba. Afdal min mi'ati alfi salat, ya fi sallah 100,000. Inda mutum zai samu sallar azahar ɗaya a masallacin ka'aba, azahar ɗaya a masallacin ka'aba, yana sallamewa sai a ce to ka dawo gida. To in ya dawo gida, in Allah ya ja kwanansa, sai ya shekara 56 da watanni yana sallah, bai kamo waccar sallah guda ɗayan ba. Sallah ɗaya a masjidul haram, annabi ya ce ya fi falala akan salloli 100,000 a wani waje da ba masjidul haram ba. A wata riwaya annabi ya ce wa salatun fi masjidi haza, sallah a masallaci na wannan na Madina, annabi ya ce afdalu min 4 salawatin fihi, ya fi salloli 4 a masjidul aqsa, ita kuma tana da 250 kenan. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan, tsarki ya tabbata ga Allah wadda yayi tafiyan dare da bawansa. Min almasjidil haram, tafiyar an faro ta ne daga masallaci mai alfarma, ila almasjidil aqsa, zuwa ga masallacin Qudus, alladhi barakna haulahu, wadda muka albarkaci sasanninsa, muka albarkaci duk abin da ke kewaye da wannan masallacin. Albarka na 'ya'yan itatuwa, albarka na nau'uka daban-daban na tsirrai, albarka na hada-hadar annabawa a wannan wajen. Ko a ƙur'ani ka ji ana yawan ambaton al'ardul mubaraka, wa li sulaimanar riha asifatan ila al-ardi allati barakna fiha بكل شيء عالمين ونجيناه ولوطا إلى الأرض التي باركنا فيها للعالمين إلى الأرض التي باركنا فيها للعالمين وجعلنا بينها وبين القرى التي باركنا فيها وبين القرى التي باركنا فيها قرى ظاهرة وقدرنا فيها السير سيروا فيها ليالي وأياما آمنين. to wannan waje mai albarka shine wadda Allah ya ambata barakna haulahu, alƙaryun da ke kewaye da wannan wajen, sasannin masjidul aqsa shine masallaci mafi nisa saboda ratin da yake tsakaninsa da masjidul haram. Jama'a mun fahimta? Alladhi barakna haulahu, Allah ya ce wadda mun albarkaci duk abin da ke kewaye da shi, linuriyahu min ayatina,
Allah ya ce kuma mun yi tafiyar ne da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah ya ce domin mu nuna mishi daga cikin ayoyinmu. A wata aya yace laqad ra'a min ayati rabbihil kubra, laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Allah ya ce hakika ya gani daga ayoyin ubangijinsa manya manya. Annabi yayi kallo. To dama daga cikin sirrin yin wannan tafiyar shine saboda a nuna mishi waɗansu ayoyi daga cikin ayoyin Allah. Ya ga waɗannan annabawa, ya ga waɗannan sammai, ya ga irin su sidratul muntaha, ya gani, ya ga abubuwa da yawa, hatta waɗansu nau'uka daga cikin azaba da ake yi ma al'ummansa duka an nuna mishi. Ya tabbata a cikin hadisi annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce lamma urija bi marartu bi qaumin lahum asfarun min nuhasin. Annabi ya ce lokacin da aka yi mi'iraji da ni, aka haura sama da ni, marartu bi qaumin, ya ce na wuce waɗansu mutane lahum asfarun min nuhasin, suna da farata na ƙarfe, yakmishuna wujuhahum wa sudurahum, na gansu suna kartan fiskarsu da kirjinsu da waɗannan farata na ƙarfe. faƙultu man haƙula ya jibril, annabi ya ce sai na ce waɗannan kuma suwaye ne ya jibril? ƙala ya ce haƙula illadina ya akuluna lukuman nasi wa ya ƙaƙuna fi a aradihim, su ne waɗanda suke cin naman mutane magulmata kenan, wa ya ƙaƙuna fi a aradihim, waɗanda suke shiga cikin mutuncin mutane. Jama'a mun fahimta? Annabi ya ce na gansu magulmata, annamimai, waɗanda suke sukan bayin Allah, waɗanda suke shiga mutuncin bayin Allah. Annabi ya ce na gansu da farata na ƙarfe, suna kartan fiskarsu, suna kartan kirazansu, suna zubar da naman a ƙasa. haƙula illadina ya akuluna ruhuman nas, yace magulmata ke, wa ya ƙauna fi a aradihim, waɗanda suke shiga mutuncin mutane. Waɗansu abubuwa ne guda uku, Alhaji Aliyu, guda uku. ya ayyuhal ladhina amanu ijtanibu kathiran min az-zanni, ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم. يا أيها الذين آمنوا، الله يتي ياكو وأن سكي إيماني دا الله جماعة بعد مو الله يكي مغانا با الله يتي اجتنبوا كثيرا من الظن، كوجي يوان ممونا زتو باين الله. كنجي دا idan wannan abun baka nade shi ka ajiye shi a gefe ba, wallahi ba za ka rabauta. ya ayyuhal ladina amanu, Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, ijtanibu kathiran min az-zanni, ku nisanci yawan munanan zato wa bayin Allah. Inna ba'd az-zanni ismun, yace sashin waɗannan zace-zace da kuke yi wa mutane, Allah ya ce sabon Allah ne, zai jefa ku a cikin halaka ne. Na biyu sai yace wala tajassasu, kar ku dinga bin diddigin mutane don ku gano laifuffukansu, shine at-tajassus. magana inda waɗansu da su yi maganansu kai kasan ba su so ka ji. Annabi ya ce sai kai tsam kana so ka saurari me suke faɗa, kamar kana wani abu amma hankalinka na gun. Annabi ya ce ranar alkiyama sai an narka dalmar wuta an zuba maka a kunnenka. Don me yasa mutum bayi so ka ji maganar da zai faɗa, za ka nace sai ka ji, balle wanda zai yi lagar. Jama'a mun fahimta? Wala tajassasu, kar ku dinga bin diddigin mutane domin ku kama laifuffukansu. In har wannan ɗabi'ar ka ce, to ɗabi'a ce ta asara.
ɗabi'a ce da ba a nasara da ita. Na uku Allah ya ce wala yaktab ba'dukum ba'da, kar sashin ku ya dinga gulman sashi, kar sashin ku ya dinga giban sashi. Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahama akihi maita, Allah ya ce yanzu ɗayan ku ya so ya ci naman dan uwansa mushe bayan ya mutu, ya je ya ɗauki naman ya ci. Fakarhitumuhu, Allah ya ce kun ki, amma kuma kuna cin naman yan uwanku indirect. Wattaqullaha, Allah ce ku ji tsoron Allah. Inna Allaha tawwabur rahim, Allah mai yawan karban tuba ne, Allah mai jin kai ne. Jama'a mun fahimta waɗannan ababa guda uku. Abu na farko, ijtanibu kafiran min az-zanni, munanan zato wa bayin Allah. Wata haka kawai da a ganta tana zaune da mijinta lafiya sai ya ce wa ya sani ma ko asiri ta mishi. To me ya kai ki jefa kanki a cikin wannan fitina? Me ya kai ki jefa wannan fitina, jefa kanki a cikin wannan fitina? Yaro ne da mai gidansa suna jituwa sai a ce wa ya sani ko ma asiri ya mishi. Me ya kai ka jefa kanka a cikin wannan fitina? Mutum ne na da wadata, ce to wa ya sani ma ko zatan kudin gwamnati yake yi, me ya sa ka, ina ruwanka, ina ruwanka? Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, ku guji yawan munanan zato wa mutane. Ka daina kallon mutane kana munana musu zato, zai halakar da kai. Abu na biyu, wala ta jassasu, kar ku dinga bin diddiginsu. Jama'a mun fahimta? Ce to wani a ina yake samun kuɗi? Wala ta jassasu, a je a ɗauki wayansa a buɗe ana dubawa. Wala ta jassasu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ya ma'ashara man amana bilisanihi walam yadkhulul imanu qalba. Annabi ya ce ya ku waɗanda suka yi imani a baki amma imanin bai shiga cikin zuciyarsu ba, la tartabul muslimin. Annabi ya ce kar ku yi gibar musulmai, kar ku dinga cin naman musulmai, kar ku dinga gulman musulmai, wala tattabi auratihim, kar ku bi diddigin musulmai don ku gano laifuffukansu. Fa innahu man ittaba'a aurata akihi, annabi ya ce duk wanda ya bi diddigin dan uwansa, yattabi illahu auratahu, Allah shi ma sai zai tona mishi asirinsa. Duk lokacin da kaga yanzu damuwarka ka fallasa wani, kama wani tonon asiri, ka gano wani laifinsa don ka fitar, annabi ya ce ko a tsakiyar gidanka sai Allah ya kunyata ka. Akwai tonon asiri da ya halatta, doktor, waɗansu suna shirya wani ta'addanci, tonon sai a fita da shi da wuri. Wani yana shigo da ƙwaya cikin al'umma, wannan zuwa a faɗa ma hukuma ko a fallasa shi, wannan ba tonon asiri ba. Aka gano waɗansu suna ƙulle-ƙullen wani mummunan ta'addanci akan al'umma, aka ga waɗansu suna shirya ma al'umma ko wani bawan Allah sharri, to wannan bayyanar da wannan abin ba tonon asiri ba ne. Amma ka dinga bin mutum ka ga bayan gari yake zuwa ko ina yake zuwa, me yasa ka, waye baka wannan aiki? Jama'a mun fahimta? Mani taba aurati, annabi ya ce duk wanda ya bi diddigin musulmai to Allah zai kunyata shi. To annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce na gamu da 'yan gulma da faratu na ƙarfe, suna kartan fiskokinsu, suna kartan kirazansu da waɗannan farce na ƙarfe. Kuma na daga cikin abin da har yau hankalin mutanenmu bai koma kai ba, shine tuba daga gulma da su annamimanci.
yanzu in ka ga mutum a gigice yana kuka yana so a sa shi a addu'a zai tuba, to da ka samu ko irin neman mata yake yi ko shaye-shaye ko wani abu, kun fahimta ko? Amma na da wahala wai hankalinsa ya tashi ya tuba don shi magulmaci. Kun gane magana? Wannan ai haka abin yake ko? Mutum ya yi kuka ya tuba daga zina da shan giya da dukkan waɗannan fasadi daidai ne kuma abin da ya dace ne, amma ka san hatsarin wannan ya fi wancan, domin wannan laifi ne shiga mutuncin wani ɗan uwanka ne. Allah ba zai yafe maka ba sai ya yafe maka. Ka yi taka tsantsan da harshenka wajen jefa maganganu akan bayan Allah. Ka yi taka tsantsan da harshenka wajen faɗin maganganu akan bayan Allah. Annabi ya ce ba abin da ke hantsila mutum wuta ta kirji akan hantarsa kaman sare-saren harshensa. Jama'a mun fahimta? Saboda haka annabi ya ce ya gansu a cikin abubuwan da ya gani, na abubuwan da aka nuna mishi akwai nau'i daban-daban na waɗanda ake musu azaba da ya gansu. An nuna mishi wuta, an nuna mishi aljanna. Allah ya ce innahu huwa sami'ul basir, lalle Allah mai ji ne, Allah mai gani ne. To jama'a sai mu kwana anan, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu sai mu dora. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.